A yau wata tawaga daga jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida wato Janar Tumba sun halarci ƙasar Benin inda suka gana da wakilan Benin a tattauna kan abin da ya shafi buɗe boda da kuma ƙara hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda wannan hulɗar dai ta samo asali ne bayan da aka rantsar da sabon shugaban ƙasa a ƙasar ta Benin, inda a baya-bayan nan ya ziyarci ƙasar Nijar kuma aka kafa kwamiti wanda zai duba na sati biyu wanda zai duba yiwuwar buɗe iyakar ƙasashen guda biyu, wanda a makon da ya gabata kwamitin ya miƙa rahoton shi kan wannan ƙuduri. A yau kuma sai ga shi ministan cikin gida da tawagar shi sun halarci ƙasar ta Benin. Wannan ya nuna kenan insha Allahu alaƙar Nijar da Benin ta yi kusa dawowa daidai yadda take a da, kuma ana tsammanin buɗe iyakar saboda al'umma su ci gaba da zirga-zirgar su da kuma al'amuran su na yau da kullum da aka saba. Allah ya sa